irin Dikiri sai na wajen da kullo ya fashi bam. Lala, kwana biyu ba mu yi tsere ba. Ba mu yi tsere mana. Ai sai mu wanda zai kai bangon duniya. Banzai. Wani wallahi sai ka ta mu. baka wasi zama na daya. Kun ji ku. To ai ni kuma baka kowa a gurin nan ba. Babu abu, ba wannan abu ya babu mu. Wallahi ni ne na daya. Kai. Wallahi ni ne na daya. Kada banzai. Wallahi ni na daya. Kai. Wallahi ni na zo da saboda abin da ya saba na tuntube da dutsen hudu. Wallahi ni ne na daya. Eto, wallahi ai rigen taba kan kamar da kan Yarabawa. Taba kan dan Yarabawa. Taba kan dan Yarabawa.